menene wai? Kai, ka faɗa min komai da komai da ka zo wajen shan kofin nan cikin 'yan mintuna ƙalilan. Amma har yanzu kai baka san ka ji kana son wata yarinyar ba. Ba kai ne ka ce idanuwan mutane suna da matuƙar ƙarfi sosai ba, a? Kai, ina son ka. Ina son ka! Kin ga kin shawo ne fa ki zauna ƙasa. Da gaske nake Ram Krishna. Shawariya ba hayyacin ki kike bane. A hayyaci na yanzu nake yin magana da kai malam. Kaga kawai tsayar da motar nan. Tsaya! Kada ka tambaye ni menene yasa ni yanke wannan hukuncin kuma muna tafiya a yanzu nan. Ni ba wai yarinya bace kamar 'yar shekara 16. Amma dai har yanzu ban tsallake wasu shekaru masu yawa ba, kai ma ka sani. A haka nake tafi da babban kamfani. Kai! Wai so kake sai ka san na yi kuka ne? Na gaya maka dukkanin irin abin da nake ji akan ka kwara ka san ne farin ciki kaji. Kauna ka karuwa take sosai. Na fi gaya maka komai. Wai baka fahimta ne?